kai dauka da wahala ka gane ka ga yanzu da ga dauka wani kujiya ta dauka wani mutane yanzu abu da ka gane mu ne ke zuwa gani gani ka gane mutane no za mu so wata raken ka gane ruwan idan ka muke so ya faɗo zuwa gane ruwan idan ka ano ka zan wajewa dauka da wahala ka gane ya ana so ya dauka kai magana na sai kan da jariya bane ko ruwan idan ka muke so ka gane ba ko kamar ka buga mana wannan to gane tun buleti zai taka ma mujahid wuka kwayan ido gane a umarin idan ka tabbata ma gane umarin idan ka muke so nan irin umarin idan ka gane yanzu abin da za a gane abin da za a gane za ku ga su wannan ta muka wata ɗan hoto gane ta kama idan ka tsari idan za ka gane ya kake mana ta kuma ya kake haka zai kai kalle ya kake haka ya kake haka saka ma je ya gane a cikin ruwan ilan ka saka ma saka fara ma gane ka gane kamar matso mai kamata matso ka gane abin da zai ka gane misali ka gane idan haka ya wai kake guduwa wai na guduwa aka ce maka ka gane abin da suke ce ka gane rike abin da suke ce mujahid za a cika min za a cika min ƙa'idi ruwan idan ka muke so gane ruwan idan ka muke so kamar irin ka na gane a ruwan idan ka muke so ba zuwa gane ruwan ka idan ake so gane idan ake so gane ba matsala bane daukaka ba a yi ta sauki ka gane ba za ka dauka sauki ka gane dole sai ka dan wala ka gane abin ka gane idan ka ake so gane zan bar wasu umarin idan ka ake so ka da ba sai ka wasu ba wannan kai ko ka mutu za ka dauka za a san ka a duniya daukaka ba a san sauki ka gane matso ka gane ka tena mana idan kuma ka gane idan na shi zuwa gane ka tena mana idan na ka gane idan na ke zai zuwa gane ka idan ko ka gane ka idan muke zuwa gane ko ne ka samu gane ka fasa dai kawai daukaka za zai ya gane ba idan naka ka gane idan to ina gane da kai mana misali a kai ka gane idan muke so amma ni ba iya ra ci ba gane to ni da ka gane ba a so ni amma kai tana ga da ta wani wai ne haka wai mujahid ka tsaya ta kama iyan nan ko ba iyan ka ji su Allah wani haka ne a gane mujahid ya kake Allah wai no ba a doga da sauki me no ya ka tsaya dan cika ma ko ina cika ma gani ko ce za a ci kai Allah ka kai ma ka bi da Allah